na ga wanda ya so zai rarraba. To Allah muka sa gaba mu tsoro ba mu santa ba. Mai dogaro da Allah wannan kun san ba zai faɗi ba. Bature ke kan babana kashin dattijan ba. Mai waye bai san shi ba daga Naija ka kara har gaba. Baba Kashim shi ne yadda gani ya ba zan so shi ba. Waye bai san haka ba ga baba uban marashin uba. Allah gatan Kashim ba wani ce yi mai barabu ba. Kare da din hakuri uba nan gaba mun ga da ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Abdullahi Zango, chairman na wannan kungiya mai suna Hannun Kashim. Idan aka ce Hannun Kashim ana nuna hannu mai albarka da yake miƙa wa masu bukata taimako a kowane lokaci. Yanzu asibitin za mu wuce ko? Asibitin za mu tafi? Ba komai ba komai. Inda ka je kuka fara yin wannan yake to ba nan din za a ci gaba da to duk kullum da ta wona duk sa turku ta tarewa kuɗi duk sun za a ɗaura wani ja gaba ɗaya. Can din ya kamata a je ai. A nan shi sai tun da sanda su ne suka fara ba mana. 11 ga wata za mu je ke rubuta rafi. To kafin ranar laraba ɗin kamar litinin. Kamata mu je mu so kayan wani magungunan. Sun injin ana yin drip kamar guda 6 ko 7 da allurai a cikin kara. Yanzu jirgin ya sauka daga 38 da kuma 20 raurawa. Yanzu 23 yake sauka ke daɗe. To we test last week Wednesday. Za mu je mu ke wata rafi ake son mu ke wata rafi a Wednesday. Na'am. Ba kuɗi. Wannan shine manufar wannan kungiya. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan damar mu baiwa mai girma excellency mataimakin shugaban ƙasan Najeriya wato Kashim Shettima ba shi gudunmawa ta hanyoyi da dama wanda mutane za su tabbatar da cewa ko ma menene ake faɗa a kansa akwai hanyoyi da dama da yake taimakawa al'umma wanda kuma babu yadda za a yi mu ɓoye wannan abubuwan. Akwai abin da yake faruwa shine amfani da yasa kenan ma muke ɗauka saboda mutane idan aka nemi akwai wanda a media ake nema akwai wanda kuma personal iyayen gida ne wanda ni zan mika kokona su kuma su bayar to suna ya za su san ana yi yauwa so shi yasa wani lokaci ba ma yadda mu bada kuɗi sai dai mu je inda za a yi aikin in wata matsala ne a siyo abun in asibiti ne a kai mutum a biya su asibitin da shauransu to kuma ita wannan ga matsalar tata. So za ku taimake mu? Duk sanda suka ce kawai zuwa da za mu yi. Amma kuɗin da muka sawa mu je mu siya a wana. Za ka samu date mu ce ga ɗin da aka sake bamu. In da kai sa bamu kuɗi mu sake siya mu rika turo ku da siɗin kwana gare. Duk zai wahala ne gaskiya. Ai in za a yi taimako ba sai an tsaya wannan ba iyaka kuɗin da za a yi wa ku ne waɗanda za ku tabbatar min da cewa kun yi abin da aka ba da kuɗi dan shi ka fahimta yawa ku ne za ku tabbatar da receipt da komai saboda ni ma in yi documenting ɗinsu in aje in ketsa ba wata rana so babu abin da ya wuce illa mu ba ku kuɗin kawai saboda babu yadda za a ce ita ba za a ganta ba kowane sati ma mu ce za mu tura kuɗi ko za mu zo yanzu dai menene ake cewa amana ne ko za mu danka muku in iyakaci kawai zan rika bukatan receipt din duk abin da kuka siya ku a tura mana receipt din in yi documenting din shi haka za a yi kawai mai dogaro da Allah wannan kun san ba zai faɗi ba bature ke kan babana kashin dattijan ba mai waye bai san shi ba daga Naija ka kara har gaba baba Kashim shi ne yadda gani ya ba zan so shi ba waye bai san haka
baba uban marashin uba. Wannan taimako da kuka ga mun zo mun yi wato Kashim Shettima ne da ɗauki nauyi, kuma ire-iren waɗannan insha Allah suna nan a gabanmu waɗanda Allah ya bamu dama za mu taimakawa, wanda kuma mu namu mu ɗauka ne mu je mu nema wa taimako a gurin masu ba da taimako, wanda kuma za mu iya yi da kanmu da bai taka kara ya karya ba insha Allah da kaina ma wannan ba sai na nema ba. Yanzu ku bani account number sai in sa 500 ya zama 2.5 kenan. Allah akbar. Na okay. Ni da wannan na mara iko Allah da ce to ta abu zai faru ya faru. Shine farin ai. Shine abinda mikawa ga Allah, shine Allah ya kawo abinda. Wallahi Allah ko an ja baya. Ta to wannan karin ba za mu yi ba. Ba damuwa. La ila. Ashe zai samu kuɗin guda shida? Allah sarki. To Allah ya yi zai samu? Ƙwarai da gaske. Allah. Ga 500,000 na tura account. Allah ba. Ga miliyan 2 nan, miliyan 2,500,000 kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 7 ga wata Alhaji mai girma Alhaji Adamu Zango ya zo da tawagarsa a kawo ɗauki, a kawo taimako wadda mai girma mataimakin shugaban ƙasa His Excellency Alhaji Kashim Shettima ya kawo gudunmawa ya ceci raina, ya ceci lalurar ciwon daji da ya addabe ni wajen shekara 7 zuwa 8 har ta kai ga yanzu ba na gani da idanun nan. Sun turo min gudunmawa naira miliyan 2,500,000. Allah ya saka masa da alheri. Na ji daɗi yau sakamakon aikin alkhairin da yau muka yi. Na ji daɗi sosai sakamakon gudunmawar da muka zo muka ba wani bawan Allah, sakamakon yana cikin matsanancin hali. Da farko da na zo gaskiya jikina ya yi sanyi sosai, amma kuma da na ga abin da muka zo mai da shi na ji daɗi sosai. Sai za mu miƙa godiyarmu ga mataimakin shugaban ƙasa wato Kashim Shettima, sannan kuma muna godewa Prince Adam Ezango ga wannan gudunmawa da ya bayar da kuma jajircewa da ya yi. Damu Zango ya ji labarin ci ma ya damu ya ce to kamun damu na da ya ce da Allah akwai magana shi mataimakin kasa saboda Mr. Alheri wanda ina tsakanin su da gwamna a taimake shi shine taimako da yanzu muka samu da kudi 500. Alhamdulillah mun gode Allah saka mishi da hali. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri, Allah ya biya maka dukkanin bukatunka. Mun yi ƙoƙari, Alhaji Adamu Zango ya ɗauko mu a matsayinmu na 'yan ƙungiya, mun zo domin kawo tallafi da gudunmawa ga bawan Allah nan wanda ciwo yake damun shi, ya tabbatar da cewa lalle a zo a bashi haɗin kai da gudunmawa. Sun nemi gudunmawa na abin da zai taimake su akan wannan ciwo da yake damun wannan bawan Allah. Kashim Shettima ya bayar da wannan kuɗi lakadan ga baki ɗayansu cak ya bayar a je a bayar a wuce wannan matsalar insha Allahu rabbi.